Action. Bismillah zauna. Bismillahirrahmanirrahim. Barka dai. Barkanki. Na ga bakuwa. Kuma gashi ban gane fuskan ba. Ko dai ba nan gidan da ake shigo ba. Nan gidan na zo. To, me haka? Suna na Hadiza. Ni ce budurwar mijinki. Me? Ke ce budurwar mijina? Kwarai da gaske. Dama jin labari na yi an ce mu Mahfuz ya yi aure. Shi yasa ne yau tattaki da kaina domin in zo in gani da idona. Sai gashi na tabbatar. Fita! Fita a gida! Cut.